ana rukayyar Salisu daga karamar hukumar Taroni. Dalilin samun wannan form din nawa daga wata kungiya ce da nake zuwa meeting duk bayan sati biyu a Kabuga. Sai nake mace a man din bayani cewa gashi na gama karatu to babu aikin yi kuma iyaye na ba sa nan da rai bare su biya min in ci gaba da yi. To sai ya ce insha Allah ba damuwa kan na damu idan aiki ya zo zai min magana. To ina zaune ya kirawo ni a waya ya ce in zo in karbi wani form. An zo ana rabawa za a dauke mu mi wata uku a nemi na training din gyaran waya. Wa'insu tailoring, wa'insu beatwork, beatmaking, haka. To ni kuma da na zo na karbi form din na je mai unguwa ya saka min hannu na cike. Na je aka yi min screening. Sai Allah ya sa suka dauke ni na samu. Alhamdulillah. Sun fara koya mana gyaran waya. Mun iya abubuwa da dama. Zan iya kunce waya. Idan keypad din baya yi na gyara ko screen din. Ko wani connector haka idan ya samu matsala zan iya gyarawa kaman switch connector haka zan iya sakawa ko speaker ko charging port ko mic idan baya nan zan iya cirewa in ƙara mayar da wani insha Allah. Nagode sosai Allah saka wannan kungiya mai albarka da alkhairi. Nagode.